Ga takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Fatima Mukhtar na Danbatta. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da sako jirgin sojin saman kasar tare da sojoji 11 da ke cikinsa, wanda Burkina Faso ta tsare tun a makon jiya bayan saukar gaggawar da yi a cikin kasar saboda tangarɗar inji. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da ke tabbatar da sakin jirgin ta bakin kakakinta Kembe Abimfa ta ce a daren jiya Laraba ne mahukunta na Burkina Faso suka sako jirgin kirar C-130 tsawon kwanaki 9. Jirgin sojojin da matukan shi 2 da kuma wasu sojojin Najeriya suka shafe a hannun mahukuntan na Burkina Faso bayan da suka yi zargin cewa an keta tsaron sararin samaniyar su. Sanarwar ma'aikatar wajen ta Najeriya ta ce an yi nasarar sako jirgin da sojojin ne bayan ziyarar da manyan jami'an diplomasiyyar Najeriya suka kai Burkina Faso bisa jagorancin ministan wajen kasar Yusuf Tuga. Jam'iyyar haɗakar 'yan adawa ta ADC ta nuna damuwa kan abin da ta kira gazawa iri-iri da 'yan Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ta buƙaci a dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji nan take. Jam'iyyar ta ce aiwatar da sabuwar dokar haraji zai ƙara tsananta matsin rayuwa ne kawai ga talakawa. A cikin wasu sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta jaddada buƙatar tattaunawa a faɗin ƙasar da ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula da ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da ƙwararru da kuma gwamnatocin jihohi. Gwamnatin Najeriya ta haramta fitar da itace da kayayyakin da suka shafi itace zuwa ƙasashen waje a faɗin ƙasar baki ɗaya, tare da soke dukkan lasisi da izini da aka bayar a baya kan irin wannan kasuwanci. Sanarwar ta fito ne a ranar Laraba daga bakin ministan muhalli Balarabe Lawan yayin taron ƙasa kan kare muhalli karo na 18 da aka gudanar a jihar Katsina. Balarabe Lawan ya ce wannan umarni na cikin wata sabuwar dokar zartarwa ta shugaban ƙasa wadda aka ɗauka domin daƙile sarra itatuwa ba bisa ƙa'ida ba da kuma lalacewar gandun daji a sassan ƙasar. Akalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu yayin da aka sace wasu 3 bayan 'yan bindiga sun kai hari a wani wurin haƙar ma'adanai a jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. Harin ya faru ne a cikin dare a garin Atoso da ke gundumar Fanta a ƙaramar hukumar Baikin Ladi a lokacin da mutane ke haƙar ma'adanai bisa ƙa'ida. Shugaban al'ummar Solomon Dallof ya shaida wa BBC cewa waɗanda suka kai harin sun isa wurin ne da yawansu, inda suka fara harbi, lamarin da ya jawo firgici da mutuwar mutane da dama. Ya ce tuni aka kai waɗanda suka jikkata asibiti, yayin da mazauna ke ci gaba da baƙin ciki suna kuma shirin yadda za a kuɓutar da waɗanda aka sace. Ƙarshen labaran kenan a madadin kafatanin ma'aikatan Global Hausa. Fatima Mukhtar na Danbatta nake cewa ni na lafiya.